Shawara ga masu ciwon ƙoda a lokacin watan azumin Ramadan. Sai ka ga mutum yana azumi kullum ciwon baya, ciwon ƙafa, yawan jin matsanancin jin ƙishin ruwa da sauransu. To dole mutum ya kiyaye ƙwarai, ya ziyarci likitansa ya gani shin zai iya yin azumin. Kowanne mai ciwon ƙoda akwai kalan abincin da ya kamata ya ci, ma'ana ciwon ƙoda kala-kala ne, to ya danganta da irin ciwon ƙodan da yake damun ka, to shi ne za a kula da shi a ga wanne kalan abinci ya kamata ka ci. So yana da kyau mai ciwon ƙoda ya ziyarci likitansa domin ya samu cikakken bayani akan kalan nau'in abincin da ya kamata ya ci da kuma yanda ya kamata ya sha ruwa. Amma a cikin wannan bidiyon za mu ba ku haske. Misali, CKD wato chronic kidney disease yana da mataki guda 5. So wanda matakin ciwon chronic kidney disease ɗinsa ya kai mataki na 3, so ba zai yi azumi ba, ba zai yiwu ba ya azumi. So yana da kyau ka je wajen likitanka domin ka san a wanne mataki ciwon ƙodanka yake, saboda a gani za ka iya yin azumi ko kuma ba za ka iya yin azumi ba. Domin in ka yi azumi, in kana stage 3 ne, daga nan sai ka koma stage 4, ka kai stage 5, daga nan ka ga ƙodanka ta lalace gaba ɗaya kenan. Shi kuma addinin Musulunci ya ce duk wanda ba shi da lafiya ya ajiye azuminsa. So shi yanda ake gane matakin da ciwon ƙodanka yake, akwai wani gwaji da ake ce mawa glomerular filtration rate. Shi wannan gwajin shi ne yake gwada wato yanda ƙodanka take tace datti daga cikin jininka. So da wannan gwajin da shi ne ake gane matakin da ciwon ƙodan naka yake. So haka nan masu sauran nau'ikan ciwon ƙoda kamar acute kidney failure da sauransu, su ma duk ba za su yi azumi ba. So yana da kyau mutum ya san wanne mataki ne kalan ciwon ƙodan nasa, saboda idan ka yi azumin, ciwon ƙodan naka zai bar matakin da yake ya je matakin da ya wuce matakin da yake. Sai ka ga mutum yana azumi kullum ciwon baya, ciwon ƙafa, yawan jin matsanancin jin ƙishin ruwa da sauransu. So dole mutum ya kiyaye ƙwarai, ya ziyarci likitansa ya gani shin zai iya yin azumin nan ko kuma ya tsaya da yin azumin nan.